Partey, falls for Fabian Ruiz. Good hit! Oh, what a goal! Hello again, everyone. So Arsenal's night of truth has arrived. It's their biggest game in Paris since the final in 2006 against Barcelona. And you'd forgive the players if there are one or two nerves down there in the tunnel here. So here they come, emerging into this wonderful arena, an arena that's ready for this Champions League semi-final. Well, Luis Enrique changed virtually all of his team at the weekend in preparation for tonight. The most significant news is the first leg scorer Ousmane Dembele. On it goes to Doué. Khvicha Kvaratskhelia, early chance, oh, he's hit the post! He's so dangerous. And we could have had 3 or 4 goals already, we've only played 16 and a half minutes. I know, but the link-up from Doué and Kvaratskhelia is unbelievable, it's fantastic. It comes up to... Such an elegant player, Khvicha Kvaratskhelia, makes everything look easy out there. It's a joy to watch. Georgian out wide and looking for that run of Doué. And he's got Doué up there with him. It's Doué for Paris Saint-Germain against Saliba. And that's tame really at David Raya. But they can't give the ball away like that. Arsenal. In there. William Pacho, the other centre-back as well. And that's headed away by Partey. Falls for Fabian Ruiz. Good hit! Oh, what a goal! Time to score your first ever Champions League goal. Fabian Ruiz with an absolute beauty. His first goal in European football in any competition for more than 4 years. And you can't hit a ball any sweeter than that. Yeah, it was a beautiful strike. I just say it again, how important is it to score when you're ahead and you're playing well? Arsenal sadly have failed to do that and they've been punished. I'm aware Kvaratskhelia has hit the post, but this is brilliant. The chest, the movement to take it away from Martinelli there is fantastic. It really is, because it opens the whole thing up. Martinelli's body movement means he can't go across back to his left, to his right hand side. That there, to wrong foot Martinelli's beautiful, and it opens the whole thing up for him. And what about that for a hit? A real sucker punch from an Arsenal point of view, but it's a wonderful strike. The way he lets it, as you say, Ali, his timing, his patience, he lets it run across his body. And then bang, he pulls the trigger. What a strike. I'm just wondering, Martin, I'll ask you, defensively, the header from Thomas Partey, could it have been better? Could he have kept it away from the goal? Puts it into a real danger area there. You've got to be trying to flick that out away from the goal. And Ruiz had the presence of mind, the quality to pick his spot. So patient, and what a wonderful strike. Totally against the run of play. Yeah, well, big games. Big nights like this need big players to step up. Spanish international Fabian Ruiz. And he's taken a Paris Saint-Germain chance to double the lead now on aggregate.
It's opening up here for Martin Odegaard. He had the chance to take the shot, goes instead to Declan Rice. Now Martinelli. Hakimi's challenge, corner to Arsenal. Kaman bari fa abin da babu cewa komai tabbas akwai abin tausayi a ce mace ta shigo cikin gidanka sannan kuma ta dinga nuna maka wasu abubuwa. Ku dan hakuri fa kar ku yi tunanin kaman sharhi muke. Yau za ku ga abin namu kaman shiririta. Dama kawai mun dan zo ne saboda mu dan yi nishadi. Kun gane? Yau za ku ga abin namu kaman shiririta. Yau mu dan zo ne mu dan yi nishadi, bayan kuma mun dan yi nishadi sannan sai mu ji menene irin naku ra'ayoyin. Mun zo ne mu dan ji irin naku ra'ayoyin, mu dan tabka dan nishadi aka dai dan yi shagale walle mana saboda lamarin. Sannan ku dan yi hakuri fa kun san shi lamarin fim abinda kuke tunani sai ga ba shi yake faruwa ba, abinda ba ku zato sai kuma shi yake faruwa, saboda ai shi fim dama so ake samar da abubuwa wanda su dinga jan hankalin masu kallo, wanda zamu dinga rike ku, zamu taɓa barin ku masu, zamu taɓa bari ku wuce mana ba, da rike ku zamu dinga yi. An gane? Zamu rike ku ne, mu dinga dan rike ku, ba zamu taɓa bari ku wuce ba. Shi yasa ko za ku ga ana dan bitin na experience ku viewers, ga ana dan saboda ya zamana ana sakewa, musamman ku kai subscribe ku danna kararrawa, the more ana uploading YouTube za ku sanar da ku notification kaza an daura, kawai sai a zo a bude data sai a kama kalle sai a kama kallo, dinga kallo, ana nishadantuwa, sannan ana fadakatuwa, ana wa'azantarwa. Sun shi dama ka lamarin aikin fim yake. Da wasu suna ganin cewa kamar ba tarbiyya ake koyarwa ba, kusan shi kowane irin rayuwa zaka samu akwai na Allah akwai kuma na banza. Sannan kuma kowane bangare zaka samu akwai waɗanda suke son su wazantar, sannan wani bangaren zaka samu akwai waɗanda su ba su suke su wazantar ba. Zaka samu abin da ake daban, su kuma zaka ga abin da su kuma suke daban. Sai ga mutane da dama su kuma sun tashi sai su ga sana kuɗin goro, sai su dinga tunanin cewa bai gaba ɗaya mutanen dukan su ɗaya ne. To ba ɗaya bane, akwai bambanci. Ku daina yi wa mutane kuɗin goro kuna musu jama'u, musamman a harkan fina-finai, saboda za ku ga mutum ya fito a wani karata wanda an ga role din zai mai aka bashi, sai ku dinga tunanin kamar haka yake a zahiri. Wannan bangaren ma dai jaruman mu suna korafi, suna dan samun matsaloli haka, musamman haka ba su aiki suka fita sai ga dinga tunanin kamar ya kalin sai yake ko wani abu ko makamancin haka. Ba fa kalin sai yake ba, don da ko ga ya fito a kan sashi aka yi, kuma shine abin da aka bashi, aka ce Allah a daina jama'u, kuma za mu ci a daina musu kuɗin goro ana haɗa su ana musu jama'u. Ba daɗi kuma ta dinga haɗa su ana musu jama'u ba. Kowane mutum da irin nashi halin da kuma irin yadda ya tsara rayuwarsa da kuma irin yadda yake so ya cigaba da gudanar da rayuwarsa. Bye, love you all. Ku da kawai ku cigaba da bibiyar mu. Yau dai mun dan zo ne mu dan yi raha, mu dan nishadantu.
zuwa wannan shahararriyar ingantacciyar tasha mai suna Movie Hausa 24 TV. Tashar da take kwarewa kusan kullum gurin kawo muku irin zafafan fina-finan Hausa masu nishadantarwa da kuma sanya ku nishadi. Kamar yadda a wannan karo muka zo karshen wannan zango ta kayataccen shirin fim din mai suna Labari na. Kamar yadda muka kawo karshen wannan labari na Sumaya Nasara da kuma Maryam. Yanzu haka dai muna tuku za mu dauro muku kuma daga inda aka tsaya tsohon labarin, wato na Presto da kuma raba gardama da Sumayya da kuma irin yadda za ta kaya da dai su Baba Dan Audu da dai sauran mutane. Ku da ku biyo mu domin dai za mu zankalo muku su. Amma dai kafin dai mu kai ga sako muku wannan bidiyon muna da 'yar tambaya yadda mun san cewa an jima an ɗiba kalla kusan sama da shekaru ɗaya kenan da ajiye muku labarin su Presto da Maryam da su Sumayya da su raba gardama. Sai aka ɗauko muku labarin su Aminu, to labarin su Alamin mai nasara da kuma ita Maryam da mahaifiyar tasa da kuma irin yadda suke ci gaba da gudanar da takwakiya a cikin shirin. Idan aka duba da wancan lokacin, a daidai lokacin da ake ta cikin siyar raba gardama ya auri ita Sumayya. Idan kuma aka duba da irin familin su Sumayya da irin su abubuwan da su suke bukata bayan da za su yi, sun fara tausayawa shi Presto sakamakon irin soyayya da kuma irin sadaukarwa da yake yawan nunawa a kanta, wanda suke tunanin cewa shi ne fa yafi cancanta da ya aure ta. Amma shin kuna ganin Presto shin ya dace da Sumayya? Kuma kazalika shin kuna ganin shi yafi cancanta da ya aure ta, ko kuma a'a kuna ganin bai dace a aura wa Sumayya ita ba, kamar da Alhaji Dan Gaske yake tunani akan cewa kamar ba a kyauta ma ita karakanta Sumayya ba, matakar idan aka aura mata Presto, duba da irin halin da yake ciki, da yake fama da 'yan matsala ta kwakwalwa. So kuma idan aka koma gefen gidan su raba gardama, kun ga dai su kuma irin farci da yake gida na sarauta suna neman tsatso da kuma asali mai kyau. Su ba dai kun ji irin farce-farce da kuke yi. Shin kuna ganin ai Sumayya kamar ba ta da wani aibu da za a ce familin sun raba gardama za su tsaya suna sa'in sa kanta, har wasu sun ga nuna cewa ba zai aure ta ba, wasu kuma suna ganin ya dace da aura. Amma in ba ku manta ba, duk dai a wannan mun kawo muku su a baya. Ku ana ku tunanin, ko kuma mu ce a irin naku shawaran, me kuke ganin ya dace tsakanin familin su raba gardama? Kuna ganin ya dace da su karbi Sumayya a matsayin sarkarsu, madad da sarki ya nuna akan cewa ba zai iya tauye wa shi raba gardama haƙƙinsa ba, saboda ita ma Sumayya a ƙasarsa take, ma'ana dai tana ƙarƙashin ikonta, kuma ita ma dai tana zama ne a matsayin talakarsa. A matsayinsa na sarki mai adalci, dole duk wasu abubuwa da suka kamace wanda za su iya kawo adalci a cikin yanayin da kuma zamantakewar al'ummarsa, dole su haka. Don kuma mu koma gefen irin yadda Baba Dan Audu yake ci gaba da gudanar da tarkatarkansa da kuma yadda ya mai da yana son fiye da komai, da kuma irin yadda aka sallamo su daga gidan yari da dai wasu abubuwa makamancin waɗanda suke taɓaruwa, da har da ƙarshe dai ya zo ya ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali wanda shi karan kansa ya fara nadama irin halin da ya shiga. Sannan kuma duk da Baba Dan Audun, sai kuma alamu kamar ya auri macen da take da ɗa wanda kamar ya fi son kuɗi. Kuma idan kuka yi duba da ɗan agolan Baba Dan Audu, kuka yi duba za ku samu kamar ya ma fi shi son abin duniya. Sannan kuma aka koma gefen can Mahmud, wato marigayi da kuma abokin nasa, su ma dai ana ta kokarin a san yadda za a yi kokarin a ga an haɗa auren nasu domin da kowa ya shige lalle. Sai kuma da ƙarshe dai za mu ce muna miƙo muku taziyan wato Hajiya Saratu, wanda aka fi sani da Hajiya Babba a cikin shirin. Za a maye muku gurbinta da wata wacce za ta dace da matsayinta, kuma wacce za ta ba ku nishaɗi ba tare da kun ji shakku a cikin ranku ba. Kafin dai a ci gaba da ɗauro muku shirin, duk da muna ci gaba da shirye-shiryen sauko sabon shirin, irin yadda za ta kasance tsakanin shi raba gardama, shin tabbas zai iya raba gardaman ne, ko kuma a'a zai zama raba karnuka. Sannan shi Presto tabbas din kamar yadda nuna zai iya kashe kansa inda matakar bai mallake Sumayya ba, shin zai iya kashe kan nasa ne? Sannan kuma shin kuna ganin anya gidan su raba gardama za su iya kyale shi karan kansa raba gardaman ya aure ta, saboda wasu abubuwa ba sun fara tasowa a cikin gidan
da kulle-kulle saboda ga 'ya'yan dangi ga 'ya'yan sarakuna masu jiji da kansu da dai an bashi saboda ya aura, amma kun dai ji shi irin yadda yake nuna akan cewa kamar baya bukatun ya ga ya aure su saboda shi fa hankalinsa ya karkata gaba daya koma kan Sumayya da kuma irin natsuwarta da kamalanta. Ya ji gaba daya duniya ita yake so, ko kuma zai iya auren wata 'ya mace a duniya ba face Sumayya.